zai kada Haruna zai kada wai ya samu ka kana ta ba Haruna Abdu ya kada wai Haruna Abdu ya kada wai shikenan replay wannan ba ta bata lokaci Kabiru mai ankuwa santar sha na jifa Haruna Abdu 10 second na baku alo cha in ba kokowa ba ina Haruna Abdu ina Kabiru mai ankuwa a dai kama wai kai shi ne Kabiru mai ankuwa ka hada Haruna Kabiru mai ankuwa hankali wai kai Haruna Abdu ka bi hankali karka da kanka wallahi Haruna Abdu haba Haruna biya hankali yan kabu na can bakin kowa Haruna Abdu gine har sun sa ranar ci suke kai Kabir mai akwai kokari wallahi Haruna Abdu kar ka biyo shi biya hankali Haruna Abdu kai na rance da Allah Kabir mai akwai shiga yake wallahi Kabir shiga yake billahi laji Kabir mai akwai shiga yake wai kai wallahi bai da tsoro kai Haruna Abdu ya kada shi kenan a bari a bada kai a bari ko a bada kai jiba kai ba da karin ciya kada Kabiru magana saurara yanzu demi final gobe sai nani ya mai ya aiko ma Yakuba jika 100 salele gobe da taye an gogo ne mai